taku ce. 'Yan bindiga sun kai hari makarantar sojoji ta NDA sun kashe mutum 2. Bayanai daga jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya sun nuna cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari makarantar sojoji ta Nigeria Defense Academy NDA da ke birnin Kaduna. Wasu mazauna gidajen da ke NDA sun tabbatarwa da BBC Hausa cewa 'yan bindigar sun kashe sojoji 2 sannan suka sace guda ɗaya yayin harin da suka kai ranar Litinin da tsakar dare. Sanarwar da mai magana da yawun makarantar sojin Manjo Bashir Muhammad Jajira ya fitar daga bisani ta tabbatar da kai harin. Ya ce 'yan bindigar sun shiga bangaren gidaje na makarantar inda suka kai hari, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar jami'an su 2 sannan aka sace guda ɗaya. Al'ummar NDA da 'yan makarantar horas da soji suna cikin ƙoshin lafiya a makarantar. Muna tabbatarwa da jama'a cewa za a kamo waɗannan 'yan bindiga da ba a san ko su wane ba nan gaba kaɗan sannan a ceto jami'in da aka sace, a cewar Bashir Muhammad Jajira. Ya ƙara da cewa hukumar makarantar da haɗin gwiwar runduna ta ɗaya ta sojin ƙasar Najeriya da rundunar horas da sojin sama da kuma da sauran jami'an tsaro da ke Kaduna sun soma bin bayan 'yan bindiga da zummar farmakar su da kuma ceto mutumin da aka sace. Masu sharhi kan lamuran tsaro na ganin harin a matsayin wani abun kunya ga sojoji waɗanda a baya duk ƙarfin halin ɗan bindiga ba zai daddare ya kai musu hari ba. Kazalika wasu na ganin harin a matsayin ƙololuwar taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, wadda take fama da hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Nan ne ƙarshen labaran, sai mun haɗa wasu sababbin labaran, amma kafin nan idan wannan ne farkon ka na shigowa wannan channel din, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Ana haka news taku ce da na subscribe domin samun labarai.